Sako na musamman zuwa ga ilahirin mawaƙa da kuma masoya da kuma producers da kuma directors da suke a nan ƙasar wato Cote d'Ivoire, musamman a garin Abidjan. Wato na yi bidiyo a shekarun jiya ko jiya zan ce, irin na faɗi wasu abubuwa wanda wato yake ci ma kowanne mawaƙi tuwo a ƙwarya a cikin wannan gari da muke cikin shi, wato Abidjan kenan. Wannan dalilin yasa na fahimci wasu abubuwa wayanda sai yanzu na fahimci cewar akwai wasu sirrika wayanda suna nan ɓoye wanda ba kowa bane ya san da su. A maganar gaskiya, wannan bidiyo da na yi ta jiyan nan, waccan bidiyo da na yi nake magana akan wato irin yanda ake ɗaukar mawaƙa garin nan, yanda masoya suke ɗaukar mu da kuma su shugabanninmu yanda suke wato maltreating mu, yanda suke wato cin dunduniyar mu, yanda wato ba sa ba mu matsayin mu, ba sa ba mu hakkin mu, ba sa ba mu wato girman mu, su wato magabatan mu. To na yi wancan bidiyo ne ba dan komai ba saboda an taɓa ni sosai, kuma na yi irin wannan abun ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Irin na wato in je wurin wasa, a gayyace ni wurin wasa, ni da kaina na biya kuɗin mota na zuwa in shiga taxi in je wurin wasa, kuma gayyata ta aka yi. A tashi daga wurin wasa a bani 500, a ce min wai ka shiga mota, ko kuma a ɗauko jika 5 a ce min gashi ka shiga mota. A takaice dai kusan da ni da ɗan kallo duka mun zama ɗaya. Duk lokacin da na ɓata ya tafi a banza. Irin wannan abun ne yasa na yi wancan bidiyo, wanda ba ni kaɗai ake yi ma wannan ba, da yawa mawaƙa na garin nan irin haka ake musu. To wannan yasa na tashi na yi wannan bidiyo. Amma daga yanzu kuma zan yi bidiyo ne da sunan kowanne mawaƙi da yake ƙasar Cote d'Ivoire insha Allah, saboda irin goyon baya da na samu da kuma ƙarin basira da kuma ƙarin wato haske a cikin lamarin harkar waƙa na ƙasar Abidjan daga ɓangaren wato wa'yansu daga cikin mawaƙa. Da yawa daga cikin mawaƙa sun tuntuɓe ni, sun goyi bayana, sun kuma faɗa min wasu sirrika wa'yanda ba kowa ya san da su ba, sai su da aka yi wa laifin. Kuma ba wai mutum ɗaya ba ko biyu ko uku, mutane ne da yawa wa'yanda irin haka take faruwa da su, ake musu. Sabida haka daga yau na ɗau damara da kowa, duk wani artist ko kuma ɗan dandali ko kuma wato mai shiryawa ko mai gabatarwa ne, to insha Allah muddin fa na samu wata gaskiya ko kuma wata hujja da take magana akan wani laifi da yayi, to ina mai tabbatar muku da cewar fa zan yi magana a kai. Ba zan kira sunan kowa ba, wanda yayi laifin ya san kanshi. Amma idan har ka tsargu, to ka sa a ranka cewa da kai ake, saboda ba zan kira sunan kowa ba, amma kuma duk wanda ya yi laifi ya san laifin da ya yi. Idan kuma ya ci gaba da wannan laifin, mu ma kuma mawaƙan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗar wannan laifin da ya yi. Idan kuma ya shigo yi mana inkari, sai mu faɗi sunan shi, mu kuma faɗi hujjoji da kuma irin abubuwan da ya mana.
saboda haka ina neman goyon bayan artist da suke nan kasar Cote d'Ivoire, idan har suna ganin cewa za su iya bani goyon baya wajen wato gudanar da wannan yaki, to a shirye nake da su bani goyon baya. Duk wanda yake da wani ide ko kuma wani abu da yake ci masa tuwo a ƙwarya, wanda wani laifi da aka yi mishi sau ɗaya har sau biyu har sau uku, kuma aka ci gaba da yin shi a nan, wato a cikin wannan harka ta wasannin Hausa, wasannin wato music ko kuma in ce wasannin kwaikwayo na Hausa a nan kasar Cote d'Ivoire, to yi min magana. Insha Allah ne kuma zan samu lokaci na tace na tsara na yi magana a kai, insha Allah. Sannan kuma bidiyo na gaba yana zuwa, insha Allah. Bidiyo na gaba zai yi magana ne akan masu tunanin babu talan a cikin kasar Cote d'Ivoire, babu talan artist wato a cikin diaspora, babu mawaƙan da suka karbi sunansu a matsayin mawaƙa, babu mawaƙan da za su iya tsara waƙa da ba wai Cote d'Ivoire ba, saboda duk gaba da Cote d'Ivoire wa ma yake jin Hausa sosai a ciki, duk wanda ya yi kalma ɗaya biyu na Hausa sai ya hada da Faransai. To ba ma wai kasar Cote d'Ivoire ba, gaba da har Najeriya da Niger da kuma duk inda ake jin Hausa, sai an tabbatar da cewar kuma wannan mutumin ya iya waka, ko kuma in ce za a tabbatar da cewar wannan mutumin ya iya waka. To a takaice dai za a yi bidiyo ta musamman akan wannan, za mu kuma nuna talent wato artist ɗinmu, wato wa'anda gwaraza ne sosai a harkar waka a nan kasar Abidjan, wanda kawai dai irin kamar yadda na faɗa a wancan bidiyo cewar son zuciya da kuma hasada da kyashi na wa'insu mutane shi yasa kwata-kwata an kasa samun ci gaba, an kasa ganin su, ko kuma in ce an kasa ganin mu. Amma bidiyo na gaba za a yi magana sosai akan duk wannan lamarin. Mai saurare kuma in ce mai kallo, ka biyo mu akan wannan channel, kuma ka yi subscribe, ka yi follower, kuma ka yi sharing, ka yi partage na wannan bidiyo saboda samun bidiyo na gaba. Daga ni naku mawakinku Mnas, mawakin Hausa kuma marubuci mai tsara labarai. Na gode.